Labarin Ali Baba da barayi 40 a kogo. A wancan labarin mun a tsaya a daidai inda barayin suka tar da Ali Baba a cikin wannan kogo suka yi gutsun da namansa. Yanzu za mu ci gaba. Barayin da suka shiga cikin dutsen suka ga mangalolin da Kasim ya cika da dukiyarsu, kuma suka lura da cewa lalle ko bayan wannan dukiyar da Kasim ya dauka akwai alamun an taba dibar dukiyar. Suka shiga tunanin waye yake zuwa yake diba musu wannan dukiya, ko wannan mutumin ne shi kadai, ko kuwa akwai wani bayan Kasim din wanda ya dibar musu dukiya. Suka yi mamakin yadda Kasim ya san kalmomin da ake faɗa dutsen ya bude, domin su gargadi duk wani mai zuwa yana dibar musu dukiya. Sai suka raba gangar jikin Kasim gida hudu, suka manna kowanne a sashe ɗaya na bango ɗaya na dutsen, wato kudu da arewa, gabas da yamma. Suka fita suka kora jakunan su zuwa inda suke tara dabbobin da suke satowa. Da dare yayi, matar Kasim bata ga ya komo gida ba, sai hankalinta ya fara tashi. Ta dauki mayafinta ta ruga da gudu zuwa gidan Ali Baba. Ta same shi yana zaune yana hutawa. Bayan sun gaisa sai ta ce masa, ya kai dan uwan mijina. Take ce mai ya san cewa yana da labarin mijinta ya shiga daji da jakai tunda a Salatu zai samu wani abu a can wanda bai faɗa mana ko menene ba. Gashi har dare yayi bai komo ba. Shine nazo gare ka naji ko ka san wurin da ya tafi. Ina jin tsoron ko wani mummunan abu ya faru da shi. Ali Baba ya ce da ita, haka ne dan uwana ya faɗa mini zai shiga daji, amma na dauka ya dawo. Amma bari yanzu na shirya na tafi neman labarinsa. Ki koma gida zan sanar da ke abin da ake ciki idan na dawo. Ali Baba ya tashi cikin daren nan ya daura wa jakunansa 3 mangaloli ya kora su ya nufi cikin dajin da dutsen yan fashin nan yake. Can zuwa tsakiyar dare ya isa inda dutsen sihirin yake. Da isarsa gindin dutsen sai haska fitilarsa, sai ga jini face-face a ko'ina a gindin dutsen. Tun daga nan sai ya sha jinin jikinsa ya ce fa yau bude dutsen simsim. Nan take kofa ta bude ya shiga ciki. Da shigarsa sai kofa ta rufe, ya haska fitilarsa sai ya ga gawar dan uwansa Kasim an daddatsa ta gida 4. An mammanna a kowane dutse a bangon dutsen. Nan take sauri ya harhaɗa su wuri daya, sannan kuma ɗibar dukiyar da jakunansa 2 za su iya dauka. Ya fita daga cikin dutsen ya dora jakinsa ɗaya gawar dan uwansa, sauran biyun kuma ya dora musu dukiyar da ya ɗiba. Ya samu kiraran itatuwa ya rurrufe mangalolin da su yadda mutane ba za su gane abin da aka dauko ba. Ya kora su da sauri ya nufi gida. Can zuwa da hantsi Ali Baba ya isa gida ya shiga da jakunansa 2 masu dauke da dukiyar cikin gida. Ya faɗa wa matarsa ta sauke kayan ta boye su inda suka boye na farko. Ya kora jakin da zuwa gidan matar dan uwansa. Da ya isa gidan sai ya kwankwasa kofa. Bayan ya kwankwasa sai ya ga Murjanatu ta bude kofar. Murjanatu ta kasance baiwa ce ga Kasim. Allah ya hore mata tsananin wayo da dabara. Duk da ta kasance yarinya karama mai kananan shekaru, amma hankalinta da tunaninta ya zarta na manyan mutane. Shi yasa ma duk wata shawara da ita Kasim yake yi. Ali Baba ya kora jakin cikin gidan. Murjanatu ta mayar da kofa ta rufe. Yau umarce ta da ta kira masa matar dan uwansa. Bayan sun koma ya sauke gawar Kasim. Bayan sun gama yan koke-koken su sun share hawaye, sai ya ce musu, abin da nake so da ku shine ina so mutanen garin nan su tabbatar da cewa dan uwana ya mutu ne a gida akan gadansa sanadiyar rashin lafiya. Bana so kowa ya san abin da ya faru da shi. Abin da yasa Ali Baba ya faɗa haka kuwa shine ya tabbata idan barayin nan suka koma maboyar su ba su ga gawar Kasim ba, za su shiga binciken wanda ya dauke ta. To idan mutanen gari suka san gaskiyar labarin yadda Kasim ya mutu da yadda aka rufe gawarsa, labarin ba zai boyu ga barayin nan ba, kuma za su yi saurin gane Ali Baba su kashe shi. Amma idan mutanen gari suka san cewa Kasim ya mutu ne akan gadansa sanadiyar rashin lafiya, kuma an yi jana'izarsa a gaban mutane, shikenan babu wanda zai koma ta kan batun. Don haka babu yadda za a yi barayin nan su gane wanda ya dauke gawar. Bayan Ali Baba ya tafi sai matar Kasim ta ce da Murjanatu, na bar wannan a hannunki, kika san dabarar da zaki ki kawar da hankalin mutane har su dauka Kasim ya mutu ne sanadiyar rashin lafiya akan gadansa. Murjanatu ta ce wannan abu ne mai sauki a wurina. Sai ta ruga da gudu zuwa shagon wani mai sayar da magunguna. Hankalinta a tashe, ko takalmi babu a kafarta. Ta ce da shi, dan Allah ya sauri ka bani maganin zazzabi. Ubangida na Kasim na can zazzabi mai zafi ya rufe shi har baya iya gane masu zuwa gurinsa. Mai magani ya dauko wani magani ya bata, ta karba ta bashi dirhami 1. Bata ko tsaya karba canji ba, ta nufi gida da sauri tana rike da magani a hannunta. Tana tafe hawa yana fita daga idanta. Duk wanda ta hadu da shi akan hanya idan ya ga halin da take ciki ga kuma magani a hannunta sai ya tausaya mata ya kuma gane abin da take ciki na jinyar mara lafiya. Ali Baba da matarsa suka dinga safa da marwa tsakanin gidansu da gidan Kasim domin dai su kawar da hankalin mutane akan cewa wani abu na faruwa a gidan Kasim. Don haka lokacin da mutane suka ji kuka daga gidan Kasim tare kuma da labarin mutuwarsa cikin dare, ba su yi mamakin hakan ba, tunda sassafe kafin Ali Baba ya gama shaida wa mutane labarin mutuwar dan uwansa Kasim domin yi masa jana'iza, ita ko Murjanatu sai ta nufi shagon wani baduku da tijo mai suna Baba Mustapha, domin dama ɗabi'arsa ita ce da an fito daga sallar asubashi yake bude shagonsa. Ta same shi a zaune cikin shagon nan, bayan ta yi masa sallama sun gaisa, sai ta ce da shi, Baba Mustapha, ina da wani aiki da nake so ka yi mini yanzu, amma da sharadi daya. Ta dauko masa dinari 1 ta danka masa a hannu, yayi sauri ya karbe yana murmushi, dama idansa idan kuɗi kamar wuta da auduga ne. Ya ce da ita, ya ta faɗi duk abin da kike so na yi miki ko menene idan zan iya, duk da dai ban san ki ba, ban ma taba ganin ki ba. Murjanatu ta ce da shi, jiya cikin dare barayi suka shiga gidanmu suka kashe mijinta kuma suka sassara shi guntu guntu. Tana so a matsayinka na baduku
ka hana da gawarsa guri daya ka dinke yadda za a ji dadin yi masa jana'iza, amma da sharadin zan rufe fuskar ka da mayafi ta yadda ba za ka iya gane hanyar da muka bi zuwa gida ba, kuma ba za ka iya gane gidan ba. Haka kuma idan ka gama zan sake rufe fuskar ka na maido da kai shagon ka, zan biya ka kuɗi mai yawa. Ka yarda da wannan sharadi? Baban Mustapha ya ce ya amince. Murjanatu ta rufe masa fuska ta ja hannunsa har zuwa gidan, ta bude kofa suka shiga ciki, ta ja shi har cikin ɗakin da gawar Kasim take, sannan ta bude masa ido ta ce ya sauri ya hada masu jana'iza na nan zuwa. Nan take kuwa ba tare da bata lokaci ba baban Mustapha ya dinke gawar Kasim guri daya kamar ba a taba sassara ba. Murjanatu ta bashi kuɗi masu yawa ta mayar da shi shagonsa. Aka yi jana'izar Kasim aka gama ba tare da kowa ya san gaskiyar abin da ya faru gare shi ba. Su kuma barayin nan bayan kwana biyu suka koma maboyar su, ga tsananin mamakin su sai suka tarar da an dauke gawar mutumin da suka kashe. Bayan wannan kuma an sake ɗibar musu dukiya. Cikin fishi babban dan fashin ya ce ina rantsuwa da hankali na ba zai kwanta ba har sai na nemo wanda ya gane sirrin mu, yana zuwa yana ɗibar mana dukiya, ko wane ne shi kuma kowa ina yake cikin duniyan nan. Idan kuwa na same shi zan gana mai azabar da ba taɓa yi wani abu mai rai irin ta ba kafin na kashe shi. To fa labarin anan aka fara. Kar ku manta da danna subscribing da danna alamar kararrawa ta yadda da zaran an ɗora ci gaban shirin za a sanar da ku nan take.